Hirar da aka yi da Ahmad XM kuma ɗaya daga cikin matasan da suka fi kowa kuɗi a arewacin Najeriya ce ya ja hankalin mutane da dama. Inda ya ce ya sha matukar wahala a rayuwa amma kuma nasarar ta samu ce sakamakon jajircewa. Ahmad XM da ya kasance ɗaya daga cikin matasan da suka fi kowa kuɗi a arewacin Najeriya. Ɗaya daga cikin mayan in crypto da ke nan nahiyar ta Afirka. XM ya bayyana cewa ya fara sana'ar crypto ne da naira 10,000 kacal tun a lokacin. Ya ce ba wai da farawarsa bane ya samu kuɗin sai da ya ci gaba da bibiya daga bisani kuma har Allah ya sa ya dace. Aka tambaye sa game da rayuwarsa ta baya ya ce fa idan ka kai wani matsayi a rayuwarka ba za ka ma so ka dinga tunawa da rayuwar baya ba sakamakon kalubalen da ka fuskanta. Ce yayi aikin daji ya tuka keke napep kuma ya sha matukar wahala kala-kala a rayuwarsa. Shawara zuwa ga waɗanda suke yin crypto ko kuma waɗanda za su fara yin crypto a halin yanzu. Kawai ka je ka nemi ilimi game da crypto domin crypto din sai ka nemi ilimin sa kamin ka fara samun kuɗaɗe. Crypto ba aka ake yin sa ba, ilimi ne mai zaman kansa sai ka je ka nemi ilimin kamin ka fara samun kuɗaɗe a kansa. Kamar da kuke gani wannan makaranta ce da Ahmad XM ya buɗe a garin Abuja. Wannan makaranta ta kasance kawai ana koyar da ilimi ne game da crypto. Wanda hakan ke nufi da cewa komai za ka yi a rayuwarka ka jajirce ka ci gaba da yinsa, idan Allah ya nufa za ka samu za ka dace. Allah ka mana jagora.